a ƙasan nan tamu an samu wasu fajirai, ma'ana marasa kunya game da haƙƙin Allah, waɗanda ke da'awar malanta, suke halatta mutane su je su yi ɓarna da nufin cewa in ka zo mutuwa akwai adadin kuɗin da in ka bari suka yi maka fidda'u kawai shi kenan. Ma'ana yanzu sun baka yaƙinin za ka shiga wuta, za ka shiga azaba Allah, amma ajiye 200,000 za su fanso ka, ita ce ma'anar fidda'u. Jama'a, wannan jur'a ce alallah, wannan rashin kunya ce da rashin sanin mutuncin Allah maɗaukakin sarki. Yanzu nan saboda dogaro da cewa kana da buhu guda na omo a gidanka, sai ka ga mutum ya zo wucewa da farar taguwa sai ka tanjama mishi kwata, so dan an taba ka sai ka ce kana da omo za ka wanke mai. Wankewa ne kadai fa hasab. Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi al'azim, mutane su daina wasa da haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa saba ma Allah ba, amma mai Aisha ta ce cewa ta in ya miƙe yana sallar dare nafila ba farilla ba, kafafuwan shi kumbura suke. Da ta tambaye sai ce ai yana yi ne don ya nuna wa Allah godiya akan baiwar da Allah ya mai. Ku kiyaye wannan. An wayi gari da safe, rana ta yi husufi, annabi ya gigice ya rude sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya shiga ɗaka zai ɗauko mayafi, sai ya ɗauko taguwa, sai da aka biyo shi da mayafi, yana rude yana cewa Allah ba kayi alkawarin ba za ka hallaka su ba, ina cikinsu. Allah ba kayi alkawarin suna istighfari ba za ka hallaka su ba, yau ai Allah suna istighfari. Da ya je yana wannan sallah ta kusufi, jama'a, yana sallar, in ya zo zai yi sujuda sai ya tsaya yana kuka, yana ainihin sake maimaita wannan kalmar ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan riwayar hadisi ce sahihiya cikin sunan Nasa'i. Wannan annabi kenan, ya san Allah, don haka baya wasa da Allah. Lokacin da ranar ta husufi sai aka yi daidai da wannan yini kuma ɗan shi Ibrahim ya rasu, sai wasu suka ce turka shi, kaga wannan ɗa saboda sadauki ne, wani babban ƙudubi ne daga cikin aqtab, gashi nan har rana ta kisfe saboda shi. Sai annabi ya ce inna shamsa wal qamara la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata ba sa kisfewa dan wani ya zo duniya ko dan wani ya bar duniya. Ya ku jama'ar musulmi, wallahi al'azimi, duk wanda kaga yana wasa da Allah to bai san Allah bane. Dan haka wajibi ne a bada muhimmancin karantar da mutane ilimin sanin Allah, shine tauhidi. Domin rashin sanin Allah shi yasa mutane suke wasa da Allah, suke wasa da haƙoƙin da ya zama na Allah ne. Ina fata an gane. Ka taɓa jin yanzu duk wautan mutane su yi taro kawai su ce ku zo za a naɗawa na gwamna? Saboda me? Saboda sun san yadda dokar ƙasa ta kyan aka kama wanda ya haka ko? To amma yau a ƙasan nan tamu akwai mutanen da za su taru ana naɗawa wani sarauta aljanna. Wannan matsayi ne da Allah kaɗai ya kaɗaitu da shi, Allah kaɗai yake da aljanna. Amma sai a ce gawa na an baka mabuɗin jannatu adinin tun a nan duniya, a je a sa tinka ko makeri ya sassaka ko ya kera mabudi zabgege, kaga an mai da mutum wawa, an ɗauki mabudi an bashi, ya ɗauki naira 700,000 ya bayar, wai tun a duniya an bashi mabudin aljanna. Wallahi jama'a, a yi taka tsantsan game da Allah maɗaukakin sarki. Wannan babban mummunar aƙida ce jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka duk wani wanda ya halatta maka je ka kashe wani, za mu yi maka addu'a, je ka kai sabon Allah kaza, ka aje mana kaza, za mu yi maka fidda'u, wallahi tallahi ya yaudare ka. Duk malamin da ba zai zaunar da kai ya nuna maka hanyar da za ka tuba ka koma ga Allah ba, sai dai nuna maka hila, wato yadda in ka saba ma Allah yadda za ka yi dojin, wallahi tallahi za ku haɗu. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata, kuma duk wanda ya taɓo shi za su haɗu.